Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraron barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba kawo muku sabbin labarukanmu, haka zalika yau ma mun kawo muku wani labari akan wannan jarumi mai suna Ado Gwanja. Hukuma ta bincike na Kannywood da wasu tarbiyya makamantan haka ta ce za ta kai Ado Gwanja ƙara kotu, especially idan har ta tabbatar da wannan wasu dalilai akan wannan waƙoƙisa na batsa da yake yawaita yi, musamman na wannan lokuta wanda hakan ya kasance wai zamani ne. To mai sauraron mu, kafin mu je ga asalin wannan bayani, kamar subscribe idan ka kasance sabon zuwa ne, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin labarukan mu zarar mun daura. Sannan kada ku manta ku yi comment, like, haka zalika kai share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Hakika Ado Gwanja ya zo da sabbin wasu waƙoƙinsa wanda ake ta cece kuce akan wannan waƙoƙin nasa da yake yawaita yi na kwanan nan, wanda dama idan har ba a manta ba, Ado Gwanja ya kasance dan mai shirin fim ne, ma'ana yana cikin Kannywood tun a zamanin da, yana shige-shige na mata daudu da makamantan haka. Sai kuma yazo ya fara waka wanda ya kasance shi baya wakar kowa sai wakar mata, wanda har aka sa masa lakabi mai suna limamin mata. Sai kuma ya dan lafa kaɗan, sai yanzu gashi ya bangaro da wani bangare wanda ake ta mamaki a kansa. Yana wasu waƙoƙi na lalata wanda 'yan mata da dama sun ce wannan wakar tasa bai dace ba, sai kuma da dama kuma suna hawa kansa, har ta kai ga ana cewa hakika wannan bawan Allah yana yawaita lalata 'yan mata da dama na arewa, wanda domin waƙoƙinsa, dalilin waƙoƙinsa suke hawa TikTok suna bayyana surorinsu da kuma makamantan abubuwa da bai dace ba. Sai kuma hukuma ta kare haƙƙin 'yan mata ta ce za ta kai karansa kotu muddin suka tabbatar da wannan dalilai a hannu. Har ta kai ga an samu cece kuce tsakanin masoyan Ado Gwanja da kuma ita wannan hukuma ta kare haƙƙin 'yan mata. Sai kuma gashi ana ta cece kuce dai akan wannan bayani wanda har yanzu ba a samu matsaya ba. Mu ma dai har yanzu muna masu bincike domin kawo muku asalin bayanin akan ya suka kaya. Shin an kai shi kotu ko kuma ba za a kai shi ba, sannan zai ci galaba ko ko a'a? Masoyan Ado Gwanja, muna so ku mana comment domin mu ji me za ku ce game